ce sai da mining wannan wayoyi da muke rike da abubuwa suke shigowa shi ma yana mugun cire mana yana gane waya kaman bindiga ce amma yau waya ta zama kaman hakan. Yes, waya shi normally an yi waya kaman bindiga ne. In ka yanzu ka je ka sayi bindiga da lasisi da komai abu biyu ne ai, is either kai dependent kanka ko ka je kai barna ko ba haka ba. To haka waya yake yanzu in ka duba shekara 20 baya yanda ake ma'amala yanda ake yin shi yau. I can remember back in the day, even though ina yaro karami sosai lokacin, I can remember lokacin da aka fara Facebook. I have to look for money ko kuma lokacin tara kudin break in je cafe. Ka gani in buying time a cafe just to so that in samu access to internet in log in na Facebook account ina, because let me shock you, even my first Facebook account a cafe aka bude mun shi. What? Yeah, because a lokacin can internet da kansa ma har yanzu mutane ba su ma san me ake nufi da internet ba. To amma cafe din amma irin lokacin takawunka ne ko ta dan uwanka ko aboki? No, kudi zan je in bada. Na ce maka kudi na biya aka bude min Facebook account. Yanzu ai kana kowa mutum ba sai ya je makaranta ba, ka gani? Kowa zai iya bude maka Facebook account, amma back in the day ina ga maka cafe na je na biya kudi aka bude mun account, and each and every single time ina so in access into my account I have to look for money in je cafe in log in. Tun bana gane me ake, tun duka ma an ka shiga cikin Facebook alamomi guda hudu ne da kalla: search, friends, menene haka ba su ba lokacin flux ne babu wannan face. Tun a lokacin na fara ganin cewa Facebook really means something. Ba a yi Facebook kawai saboda kawai mutum ya postin hoton shi a maka liking amma comment, ka gane? Ko kuma ka je ka dinga ganin ko hotunan mutane ko bidiyon mutane kana ta scrolling ba, no. Da Facebook zaka iya mu'amala da mutanen da suke duniya gaba daya. Yanzu zaka iya kasuwanci, zaka iya tallan abinda kaman a ce fasaha ce kake da shi, ka gane? Zaka iya showcasing, baka san su a ce gani ba yi. Kamar yadda kai ma kana ganin na wasu ne baka san su ba, so kai ma baka san su wa suke ganin content ɗinka ba. Ni yanzu yake damu mu a cikin rayuwar matasa a wannan zamanin. Me yafi damu mu, me yake cire mana wannan muke zama rashin tunani. Mutum zai iya alkhairi zai iya sharri. Su matasa in ka duba ai matasa ba iya Najeriya ne muke da matasa ba, duk duniya kowanne ƙasa akwai matasa. Amma ka san na duniyar nan ba muna ganin yadda suke ci gaba, amma na Najeriya mu yanzu ga mu nan. Ai to abin da ke so gane shine matasa a Najeriya har yanzu ba su ma san su matasa ne ko ba matasa bane. Ha ba da Allah. Har yanzu matasan Najeriya ba su ma san su waye ba. Ka gani? If to say matasan Najeriya sun san su waye, at least daga shekara da ya kama na 2015 zuwa yau da muke ciki 2024 kenan, at least da matasa sun san su waye, da dole za a yi wani abu daya a ƙasar nan. Rashin zuciya, ka gani? Matasan mu yanzu na ce maka a da ne aka yi matasa, yanzu akwai matasan fa, ba wai ina nufin kar ka sa a tunda ni ma ai matashi ne. Ni ma matashi ne ai, ko ba haka ba. Akwai matasa, dukan mu matasa ne, amma matasan mu especially na Northern Nigeria, matasa a arewacin Najeriya an yi losing track sosai. Mun yi losing track yanzu matasan mu gaba ɗayan ka kama mu yanzu ko kuɗi ka saka. First of all ma bamu da ma tarihin shugabannin mu da suka gabata. Gaskiya ne, saboda akwai matasan da ba san sunan gwamnan su ba, sanatan su a kansa har duk ba da wani siyasa.